A cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku samu followers 10,000 a cikin kwana 10. 10,000. Abu na farko da za ka yi shine a kullum ka sanya reel guda ɗaya, sannan ka tabbatar ka yi amfani da hashtag wanda miliyoyin mutane suke amfani da su, wato trending hashtag. Abu na biyu, ka tabbatar kana posting masu ɗaukar hankali kuma masu amfani ga al'umma, domin ta haka ma masu bibiya za su biyo ka. A lokacin da za ka yi posting, ka tabbatar ka yi amfani da hashtag waɗanda suke kan trending aƙalla guda 3. Ka tabbatar kana sharing posting ɗinka zuwa wasu manyan group, domin mabiya wannan group ɗin su ma a ciki za ka samu waɗanda za su biyo ka. A kullum ka yi posting aƙalla guda 5, sannan ka tabbatar mabiyanka suna jin daɗin posting ɗin da kake yi. Hakan zai sanya su yi sharing ɗin shi zuwa wani waje, daga nan su ma mabiyansu za su biyo ka. Ka shiga cikin masu follow for follow back, hakan zai sa ka sake samun mabiya masu tarun yawa. Idan ka yi amfani da waɗannan 'yan taƙaitaccen shawarwari, za ka samu ɗumbin mabiya a shafinka na Facebook.